لعلى خلق عظيم. إن جاء الله سبحانه وتعالى لك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم kana kan wata ɗabi'a mai girma ta kyawawan ɗabi'u. Daga cikin mafassara Aliyu na Aufi yake cewa wa innaka la'ala adabin azim, cewa kana kan ladduba masu girma, ladabi mai girma. To daga cikin ladduban da Allah subhanahu wa ta'ala ya koya wa annabi shine ya koya masa wato juriya da kuma kyawawan ɗabi'u ga duk wanda ya zo zuwa gare shi. Shi sa ba a taɓa samun annabi sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi ya ce a'a ba, sai dai ya ba da abin da kai ka tambaya. In annabi ya sa kaya ko ya sanya tufafi sai ka gani ka ce wannan tufafi ka ya rasulullah ya yi kyau, sai ya koma ya cire sai ya kawo maka wannan tufafi. Wata mata ta taɓa bashi a tufafi sai ya zo gaban sahabbansa, sai wani daga cikin sahabbai ya ce ya rasulullah wannan kaya ya yi kyau, sai ya kasance wato ba abin da ya yi wanda ya dauki wannan kayan ya bashi sallallahu alaihi wasallam. Ma qala la qattu illa fi tashahhudihi dawla tashahhudi kanat lamu na'am, cewa bai taba cewa la a'a in ba dai lokacin da yake tashahhud ba, wato yake cewa ashhadu an la ilaha illallah kamar da mawaki yake faɗa. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallam bayan Allah ya siffanta shi a cikin alqur'ani cewa innaka la'ala khuluqin azim, to hakan nan kuma a cikin littafin magabata kamar at-taura da injila, kamar da Sa'ad ibn Abi Waqqas ya rawaito, wanda Imam Bukhari ya koyar da hadisi cikin Sahihul Jami' wanda yake cewa innahu la mawsufun fit tawra bi ba'd sifatihi fil injil bi ba'd sifatihi fil qur'an, cewa inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa hirzan lil ummiyin wa la yadfa'u bis sayyi'ati as-sayyi'a walakin ya'fu wa yaghfir wa lan yaqbidahu Allah hatta yatimma bihi hatta yuqima bihi al-millat al-awja' بأن يقولوا لا إله إلا الله فيفتح به آذان سمة وقلوب غلفة وأعين غلفة صلى الله عليه وسلم. cewa annabi sallallahu alaihi wasallam saboda kyawawan ɗabi'unsa an siffanta shi a cikin attaura kamar yadda aka siffanta shi da wasu sifofi a cikin Qur'ani, cewa kai ne manzo, kai ne dan aikan Allah zuwa ga halittunsa, kuma kai ne mai albishir, kuma kai ne mai gargadi, kuma kai ne tauraruwa mai haske sallallahu alaihi wasallam. Wato fitila mai haske abu nufi shiriyan da yake kawar da bata, shiriyan da yake fitar da mutane daga cikin duhun jahala zuwa hasken imani. Sannan yake cewa ya'fu wa yasfa, cewa la yadfa'u bi sayyi'ati sayyi'a, idan aka masa mummuna bai ramawa da mummuna, amma dai yakan yi yafiya sallallahu alaihi wasallam, yakan yafi. Shi yasa wannan balarabin kawai da zuwa cikumi waye rigansa ya ce ba ni daga cikin dukiyar da Allah ya baka, sai annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya kalle shi sai ya ce a bashi abin da yake so, a bashi abin da yake so. Mutumin da yake Ta'ifa yana kiran su zuwa ga aljanna, yana kiran su zuwa ga aljanna, amma su kuma suka jijjefe shi da dutse har sai da ya jina-jina. Aka aiko masa da asalin mala'ikan duwatsu, aka ce ka je ka nemi izinin annabi sallallahu alaihi wasallam akan aje a rufsar da wannan duwatsu na Ta'ifan nan da suke gefen Makka akan waɗannan mutane. Sai nabi ce a'a basu, ina fata Allah ya fitar a cikin zuriyansu, Allah ya fitar daga cikin zuriyansu wanda za su na cewa la ilaha illallah, wanda su bauta Allah shi kadai. Ka gani annabi sallallahu alaihi wasallam hakurinsa da yafiyansa da kauda kansa to shine yasfa, walakin ya'fu wa yasfa, wato yana yafiya yana kauda kai. To hakan kuma abu ne mai amfani gware da gaske. Mu ma mu siffantu da wannan, cewa kar ya zama duk sanda aka mana goma mummuna to sai mun kirgo su karankaf, kuma sai mun rama su karankaf. Wannan mummunan ɗabi'a ce. Daga abin da ake so shine mu zama masu yafiya, walakin ya'fu wa yasfa, a zama masu taghafu,
maza masu ghafur cewa a yi kurakurai guda 10 mu kawo da kai gabarin guda 9 sai guda 1 ko zamu guda. Wannan musamman idan abubuwa ne suke za a iya yafewa a kansu kuma ba za su taɓa wani abu na aƙida ba za su taɓa wani abu na tushen addini ba za su taɓa wani abu na tafiya na gadon bayan lamari ba. Wannan yana cikin abubuwa masu muhimmanci. To haka kuma malamai masu karantarwa to su kuma su fi cancanta su siffanta da kyawawan ɗabi'u na annabi sallallahu alaihi wasallam, tunda annabi sallallahu alaihi wasallam babban abu ne shine karantarwa. To mu zo mu ga irin karantarwansa ya yake da mutane daban-daban da suke zuwa gurinsa sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin abin da yake yi ga masu zuwa gurinsa shine akwai wani balarabin ƙauye wanda ya zo gurin annabi, kawai da ya zo da ya ji a fitsari kawai sai suke fitsari a masallaci. Ya fara fitsari sai mutane suka hau kansa, kayya wace kaman za a haɗe shi. Annabi ce la da'uhu ku bashi, la tuzrimuhu kar ku yanke masa fitsarinsa, ku bashi ya gama gaba daya. Saboda idan mutum yana fitsari sai ka yanke shi to za ka yi laifi guda masu yawa ba ma guda 2 ba. Na farko ka yanke masa fitsarin, sauran da ya rike zai iya cutar da shi. Na biyu yayin da ka yanke masa to zai fantsamar da shi a jikinsa kuma zai fantsamar da shi a gurin ma da bai dace ta ba. To shi yasa ba a gyara kuskure da kuskure, ana gyara kuskure ne da hankali da zurfin tunani da hangen nesa. Saboda ka in baka sa hangen nesa ba to za ka je ka bata. Kamar mutum ne wanda zai zo ya yi nasiha to kuma sai ya zo kuma sai ya ƙara ɓata tsakanin mutane, zai zo ya sulhu tsakaninsu sai ya ƙara ɓata tsakaninsu. To annabi sai ce a bashi, sai da ya gama fitsarinsa gaba ɗaya sai ya to ku ibo katamfa ta ruwa ku zuba. Ana ibo bokiti na ruwa aka zuba shikenan an gama, saboda ruwa mai yawa yana rinjayar najasa kaɗan. Wannan shine daga nan ne ma Imam Malik ya fita hukunci cewa idan ruwa kaɗan aka samu najasa yar kaɗan ta auka cikin su ko bata canza shi ba to wani ruwan mai tsarki ne, saboda an samu fitsari a an samu fitsari sannan kuma sai aka zo aka samu abin da shafi ruwa mai yawa aka zuba sai ya zama da ruwa da najasa sun haɗu, amma da yake najasan tarin jayi ruwan sai ya zama cewa bai zama matsala ba. To wannan dai yana cikin abubuwa waɗanda yake da kyau wato mu fahimta. Daga cikin ababuwa wanda ya dace mu fahimta wajen karantarwa shine abu da shafi taushin hali da kuma saukin wato mu'amala da kuma zaben kalmomi masu daɗi wanda suka fi dacewa da asali wanda ake karantarwa. Mu kalli kisar Muawiyatul Hakam wanda ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin ma ya musulunta ne shi, ya musulunta. Da ya musulunta din nan sai ya zama wannan bawan Allah ya zo ana sallah da shi, sai ji wani bawan Allah ya ce ya yi atishawa, sai ce masa yarhamukallah. Sai mutane suna kallon shi suna ce kai wannan sai tsammanin cewa wannan kallo da ake masa akwai raini. Sai ce ma sha'anukum tanzuruna ilayya, ya ce ma sha'anukum tanzuruna ilayya, me yasa kuke kallo ne zuwa gare ni, me yasa kuke ko wasu irin mutane kuke kallo zuwa gare ni, yawwa wasu irin mutane naka. To haka mutum yana sallah kuma yayin magana shikenan sai da mutane suka ga cewa wannan fa ya abin nan sai abin nan sai suka fara masa tafi da hannu akan cewa ya bar wannan abun da ya ga suna tafi suna